tambayar akwai abin da bature ke cewa rider ma'ana ƙari kan ƙari. Shi wancan hatsabibi da ya ɗauko dakon yaɗa ba ruwanmu da hadisi, ai ni aurena bai ma kan ambaci sunan shi ba. Ƙazami ne ta kowace fuska, ƙazanta ta jahilci, ƙazanta ta munafinci, ƙazanta ta yaron yahudawa ne bai sani, so bai kama makama sunan shi ba ai. Amma na ji daɗi da ka fito su da ƙarara, saboda lalacewar ta kai kowa ya san lalatacce ne a magana, saboda haka bai kai mutum kamshi. Malamai suka ce idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kabadan yamutu. Idan su garan goma tsaye taɓargaza ya magana karkatanka mai, jama'a ta san lalatacce ne, ko baka ce ƙala ba an san lalacewar shi. Kiristoci yake wa aiki. Idan na karanta muku wasu kalmomi irin su humanism irin kaza zama su ya zamu yaki addinin musulunci, sai su zaɓo irin waɗannan. Amma alhamdulillah kun ƙara jin sunansu a dalilin social, to tun da ainihin karnuka ne suna jin tsoron bayani na ilimi, me za su yi? Haushi. Shi kuma kare in yayi haushi, kar ma ka jefe shi da dutse, saboda kama zalunci dutse. Ɗauki dutse ka jefi mangoro sai ta baka yaya, amma dan ka ba kare ainihin alsharka. Kun fahimci masa da kyau ko? Lalatacce ne, fasiki ne, kuma abin da yake kafirci ne. Abin da suke faɗa kwata-kwata ba su ma yi sa'atan ka musu bayi. Ai abin da muke so su faɗa ɗin kenan, shi kenan da yawwa ashe saƙon yana kaiwa. Saƙon ya kai, ka kalli duk fuskokin ahlus sunna suke da kamala da jika, kalli fuskokin su. Kaga mutum kamar turmi ya zauna yana haka misali, babu ilimin komai fankan bayo titi biri, saboda haka alhamdulillah ku sani wani lokaci akan kira wato fartanya awartaki lauje masaba. To an faɗa duniya kunji, ku san lalatacce ne, fasiki ne, tambaɗaɗɗe ne, hargitsatse ne, wance kalalle ne. Ba a aurowa daga gare su, haka ba a aura musu. In ma kawai makamata ilimin a zuba shi kawai.